sunan la ilaha illallahu kakkai sunan jama'a musiba ta shigo mana gari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga ni kawai ina ganin ta na san wannan content creator kuma ina son ce Nigeria tana da doka to akan GMO. Izza mutane campaign din da ake pushe mutane a ce ku je ku yaki GMO shine ma zai yi kisan saboda if you don't apply better technology shine za a samu food scarcity mutane za su wannan abin ya saba ma Allah tunda cewa aka yi Allah ya halicci mangwaro kai kuma da kwallo kai kuma yanzu ka je ka kawo ka cire mishi kwallo Allah ya halicci kankana da kwallo kai ka je ka cire mata kwallo matsayinka na ƙwararre kuma musulmi ne zaka ce ga wannan Dr. ina maka maraba zuwa Fitila podcast. Gode, thank you very much. Masha Allah. Mutane da yawa suna burin su ga mun yi wannan tattaunawa saboda muhimmancin shi da yake da shi. Mun yi sharing cewa za mu yi wannan tattaunawa saboda maudu'in da za mu tattauna maudu'i ne wanda yake da muhimmanci ga al'ummanmu musamman mutanen arewacin Najeriya waɗanda da yawan mu manoma ne kuma da yawan mu kusan kowa ma abin da noma ta fitar yake ci. Shi yasa ya kamata mu yi wannan tattaunawa. Kafin mu shiga cikin tattaunawar gadan-gadan zan so dakta ya dan mana takaitaccen bayani saboda na farko dai su ji harshenka da kake magana da shi su ji daga ina kake saboda ya ba mu matashi akan bayan da zamu daura. Sunana Abdulrazak Ibrahim ni mutumin Kura ne. Kura nan da jihar Kano. Masha Allah. Ina ga kusan Kura nan ne zan iya cewa largest clusters na rice farmers even if not Africa but maybe in Nigeria. Inda aka fi noman shinkafa. Exactly. So nan ne na tashi nan ne primary school na junior Arabic secondary school a nan na je kafin Hausa Science School lokacin Old Kano State. Jigawa da Kano a haɗe suke a lokacin. So daga nan ne Bayero University na fara aiki a Jigawa again. I was na koyar a Jigawa State College of Education da ke Gumel. Daga nan na yi aiki kuma da Jigawa Research Institute. Kazore. So ta ma'aikatar bincike ta jihar Jigawa. So through wannan ne na samu opportunity da na je Brazil aka min training na gano hanyar da opportunity kuma na koma na yi masters na sami scholarship na Brazil din na dawo sai na joining ABU Zaria a matsayin lecturer. Masha Allah. So na dawo kuma bayan na yi masters na dawo na ƙara koma Brazil din again na yi PhD. So PhD ɗina akan molecular biology. So ilimi ne na nazarin halittar ƙwayoyi a cikin cell mafi ƙanƙantar halitta. Kuma ya shafi wannan maudu'i da muke magana a kansa na GMOs. Kusan speciality ɗina duk ya ta'allaka akan yadda ake amfani da fasahohi irin su yadda ake sarrafa DNA don a fitar da wani abu mai amfani da ake so. Wato, Dokta, na fahimce ka bayan an haife ka a jihar Kano, ka yi makaranta a jihar Kano tun daga matakin farko har jami'a digirinka na farko, kuma ka fara aiki a jihar Jigawa, aka samu wannan gogayya tsakaninka da al'ummarka, sannan kuma ka dawo jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, nan ma aka yi aiki aka ci gaba da al'amura. Kusan har yanzu ma za ka iya cewa ina tare da Ahmadu Bello University kawai dai Zaria. Yawa wannan abin da ake kira leave of absence ne za ka ɗan je a tafi aiki. ka samu wani amma kuma za a dawo a ci gaba da aiki. Masha Allah. Muna ƙara maka maraba da zuwa wannan tattaunawa tamu. Tattaunawa da za mu yi shine akan saboda masu sauraro su sani za mu yi tattaunawa ne akan wato ƙwayoyin wato GMOs shine kamar a ce irrai da aka canja musu halitta in fassarar haka ne kamar iri na shuka wanda an canja mishi halitta ko kuma wani ƙwayar halitta wanda an taɓa halittarsa saboda wani dalili. GMOs kenan, genetically modified organisms, akan ce seeds wato na shuka. Dan so kaɗan mana
bayani akan menene GMO din nan, ya ake samar da su, sannan menene alakar su da abin da muka sani da ake ce ma hybrid. To, wannan tambaya tana da muhimmanci sosai saboda kafin a amsa ta, na farko abinda mutane kamata su fahimta shine ita kalmar GMO kanta kalma ce wacce ba ta da ina abin da ake kira misnomer, kamar a ba abu suna amma daga ba a gane ba wannan sunan ya kamata a bashi. Sunan da ya kamata a ba wa duk irin waɗannan abubuwan da suke fitowa daga wannan fasahar shine genetically engineered organisms, ba genetically modified organisms. Wato ba canzawa aka yi ba? Ba canja, because in ka ce modified ka canja abin, ya tashi daga abin da yake asalinsa ya koma wani abu. Yawa, amma genetically engineered yana nufin ka ɗan yi wani ɗan canza wani fasali a cikinsa, that is wanda yake restricted a wani wuri. So in ka karanta takardun waɗanda suke ƙwararru ne a haka, za ka ba su amfani da GMO yanzu. Muna amfani da genetically modified organisms. In fact, ba ma a sa organism, saboda in ka ce organism yana da faɗi. Yawa, organism kamar dabba ne ko halitta, saboda ai wani lokacin abin da ke fitowa daga wannan fasahar ai ba organism ba ne. Kamar mai misali, ai akwai soy milk, soybean ko? To akwai soybean da yake an yi engineering ɗinsa ya rinka ba da man soya wanda yake yana da high yield ko kuma yana da wani fa'ida ta fuskar lafiya. So kaga shi ma wannan ai daga genetically engineered soybean yake, kuma ai kaga ba za ka kira shi organism ba. Wato man gyaɗa kenan. Man gyaɗa. Kamar yadda muka san shi kala-kala. Kala-kala. So akwai man gyaɗa, man soya. Na gyaɗa ne, na gyaɗa dai da muka sani. Akwai kuma na wani abu ne, amma dai duk sunan shi man gyaɗa. Waken soya nake. Akwai na waken soya. To man waken soya akwai shi da yawa, wanda yake America kusan duka irin man da suke amfani da shi. Kaje America, kaje irin su South Africa, Brazil, sauran ƙasar China, duk abincin da kake ci mutane suke zuwa suna ci, yawancinsu duk daga irin wannan man da aka sarrafa, man da ya fito daga bishiyar soya, waken soyan da aka sarrafa ne ta hanyar genetic engineering. So amma kaga ai ba za ka kira mai organism ba. Shi sa duk a takardunmu da ake publishing ba a cewa a genetically GMO, ba ga genetically engineered organisms ko kuma genetically engineered products. To su kuma yadda ake samar da su shine misali kamar yanzu da na bada misalin waken soya. Ka ɗauka a ce ana waken soya, ga wannan waken soya yana fitar da ƙwaya mai kyau, ana yin sa a guri wanda yake misali duk ƙarfin iska ba za ta kada shi ba a matsayinsa na tsirrai, amma baya producing oil ɗin da ake so. So amma kuma ga wani waken soyan can daban wanda shi kuma langa-langa ne, ba shi da wani resistance to weather, iska, amma yana producing oil ɗin da yake da quality da ake so. So sai a je a buɗe cell ɗin wancan waken soya, sai a ɗauko menene gene ɗin da yake sa shi, ƙwayar halittar. Yawa, ƙwayar halittar da take sa shi ya zama yana da wannan ba da mai da yawa ɗin, sai a ɗauko sai a sa a cikin wannan plant ɗin, ita kuma tana da ƙarfin jure wahala. To idan kai haka, ka yi genetic engineering kenan, ka yi genetically modifying wannan soybean. To shi wannan ƙwayar halittar da ka samu ko daga waken soya, wani lokacin za ka samu daga wata waken soya, ko daga bacteria ma, ko daga wata bishiya ka saka. So shi zai bada wannan transfer ɗin, ka ɗauko DNA daga wani guri ka sa a wani guri, shi ne genetic engineering. In ta fito ta bada wannan yanayin da ake so, ta zama genetically modified. Shi kuma hybrid ba haka yake ba. Shi hybrid ba a buɗe sa a gona ce misali, za a ce ga wannan su waken soya shi yana da kyau, yana da wasu quality da ake so, wannan ma yana da quality amma
but the same mu ɗau the same misali su kuma crossing ɗinsu ake ta flowering yadda ake pollination sai a Cross breeding. rufe yawa sai a rufe gurin da ƙwayan halittar pollen da ake kiransa Pollen, yes. na Cross pollination. cross pollination sai a crossing ɗinsu wannan ɗaya daga cikin methods ne da ake yin hybrid so in aka yi zai zama kamar individuals ne guda biyu aka haɗa su guri guda ɗayan da yake da ta hanyar seed din ta hanyar pollination da suke yi tsirin flower da za ta fito da irin da zai fito ya fito ta crossing tsakanin individuals na ce individuals ba sai da zan ce ga su dai daban-daban suke amma kowanne da quality ɗinsa in suka haɗa su suka fito to zai zama kamar abu ne suka haɗe to su fito to wannan yana sa su zama yield ɗin ya ƙaru ko wasu dai qualities so za ka ga tumatir misali ka gan shi ƙato masara ka ganta mai kunnuwa cikakku da sauransu to daga wannan seed ɗin da za a samu in ka je ka ƙara shuka shi ba lallai ne ya baka da same quality ba saboda ai ba a yi hybridizing ɗinsa ba to kuma kaga manoman mu shekara da shekaru irin da suke siya kenan irin hybrid ne suke siya na tomato hybrid ne na masara da sauransu to amma shi kaga ba a magana cewa ai ana genetic manipulation kaza ko kuma a ce ai kamfanoni sun rike fasahar dole sai manomi ya koma wajensu to kamar yadda za a samu hybrid ya zama na an kaje ka ƙara planting in kaje ka ƙara shuka shi season na gaba quality ɗinsa zai ragu saboda haka sai ka koma ka samu irin daga source shi ma genetically modified or genetically engineered crops su ma suna irin wannan so bambancin hybrid genetically modified organism shi wannan cell din ne ake budewa kwayar halittar ake budewa a wani abu a ɗauko wani ɗabi'a ta wata ɗabi'a na a saka cikin cell din shi wannan wani plant din daban saboda ya ɗauki wannan ɗabi'an ya ƙara akan nashi exactly so generating ya fito ya zama sabon individual so mun gode kwarai da wannan bayani da aka yi mana akan GMO ko genetically engineered products da kuma hybrids da yanda ma ake samar da su. To yanzu tunda mun fahimci menene genetically engineered products da kuma hybrid za mu tsunduma cikin damuwar da al'ummar mu take da shi wanda shine babban makasudin da ya sa muke da wannan zama. Dakta akwai wani bidiyo da na tura maka zan so ka gani masu sauraron mu da kallon mu kuma za mu sa muku shi yanzu a screen. Dakta zai gani sai mu ɗaura bayanan namu akan wannan. Dakta ina kamar na tura maka bidiyon a wayanka. Akwai mu fara da na wani bawan Allah da ya yi gona ya yi shuka a cikin gidansa. Ya yi magana da Hausa ne. Ina so ka gani ka ji abin da ya faɗa kuma masu kallon mu su masu saurara su ji abin da ya faɗa. Okay. An yi shekara 10 a amfani a wurin nan ba. Yawwa. Last year rainy season bayan ya shige da muka shuka wannan aka ɗan yi harvesting aka ɗan samu abin da ba a rasa ba sai na ce to bari mu in sake shuka na noman rani a wannan gurin ba wancan irin ba kenan bayan mun yi harvesting na wancan irin nasu muka zo muka yi shuka tsiro yake fitowa na ce to me yake faruwa don ma in tabbatar positions da na yi shukan sai na yi cycling in su ko ta ina in tabbatar ga ainihin spot da na shuka abubuwa ba abin da ya tsiro kun ga dai wannan gurin gabaki ɗaya duk idan lokacin rani ya yi a nan nake lambu da damuna kuma idan ka kuskura baka nome shi na sati 2 ba to ina ganin ba inda za ka sa kafanka da ciyayi to bayan mun yi harvesting na wannan irin da NGO suka ba su to fa na yi shuka a gidan na ya kai so 5 wallahi babu tsiro ko guda ɗaya da ya fito
tambaya nan a nan shine, wai shin a lokacin kakanni da iyayenmu wani ne ya taimaka mana ko ya koya mana noma? Da he an ɗauko wani iri daga wani guri an bamu? Okay. muna iya Yes, we can stop it and then Doctor sai video na biyu. okay Video na biyu yana da jan hankali yanayin yadda ta fara a cikin kamar alamun tashin hankali haka. Bari mu ga me take cewa. Girman la ilaha illallahu kakkai surorin jama'a musiba ta shigo mana gari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Turawa suna so su kashe mu, ku duba ku gani. Wannan shuka shuwaka ce na yi a bayan gidana. A cikin farin bokitin nan kuma doya ce. Amma turawa sun ce abincin da muke ci ma ba za mu ci ba, sun ƙwace mana mai, suna so su ƙwace mana ƙasa. Wannan musibar da ta zo ta GMO wato genetically modified organism, ni ɗalibar science ce, na san me GMO. In aka ce maka GMO ana nufin wani abu da aka je lab aka haɗa, wato abin da Allah ya yi ana so a gyara shi, mutum ya gyara shi, a kawo mana shi saboda shukoki su girma su kyau. Wannan girman da kyau masiba ne. In kuka duba wa'innan fruit na GMO babu ƙwallo a ciki. Idan babu ƙwallo ta ya za a yi? Ta ya za a yi a ƙara shuka wani? Kuma ba wannan ce ma babban masifa, babban masifa shine da zarar an shuka wannan shuka ta GMO a ƙasa, gaba ɗaya gurɓata ƙasar take, sai ta ɗau shekaru kafin ta ƙara fitowa. Jama'a yanda muke ma a yanzun nan muna fama da yunwa, balantana a ce sai bayan shekaru za a iya shuka. So, Dakta ka kalli kuma ka saurari abin da mutanen nan suke faɗa. Mutanen nan ɗaya in ka lura magidanci ne ya samu wuri a gidansa yake shuka kamar yadda kullum ake karfafa mutane gwiwa su ringa shuka abincin da za su ci a cikin gidansu. To amma ya yi sai yake kuma gashi abin da ya samu. Na biyu ita ma mace ce wanda ita ma haka dai muka gani a cikin gidanta ta ce tana shukan wasu abubuwa kuma ga abubuwan da ya faru. Ita kai tsaye ma take kira shi wancan tambaya yi. Ya ce yana so a amsa mishi yana so ya samu sani, amma dai a zahiri shi ga abin da ya gani. Ita kuma wannan ta biyu kai tsaye ta nuna cewa GMO su suke haifar da waɗannan matsalolin, kuma take cewa GMO an yi shi ne don a canja halittar Ubangiji, matsala ne ta kira sunan turawa da sauransu. Dakta, me za ka fara cewa wanne za ka ke so ka fara magana a kai? bari mu fara da wancan na farko wanda ya ce ya zo ya yi shuka har sau 5 ko? Bai kamar ƙasar gurin ta ƙi ta ma ba ta bushe. To ni tambayar farko da zan yi shine wani iri ne? Ai bai faɗi sunan irin ba, me ya shuka a gurin? In ka lura ai cikin gida ne. Nan gurin daga wannan soil ɗin daga ganinsa ba wani shuka da ake a gurin. Gurin da ake noma ai za ka gane, kuma in har yana son masu kallon bidiyon su samu opinion ɗin sai ya nuna mana kafin a shukan da kuma yanzu da ya shuka. Ka fahimta? In dai ba wai da wani dama manufa ne ko na fitar da wani sensationalism abu da sauransu. Sannan ya ce NGO ne suka bashi, wani NGO kuma irin me? Saboda su wato iri na shukokin da suke genetically modified da ake da su a Nigeria kuma aka yarda da su aka yi authorizing ɗinsu, ai an san su guda 3 ne. To, maize, cotton, sai cowpea, wake. Basically this, so a cikinsa akwai different events about I think kamar za su kai kamar 33. Amma event, abin da muke kira event shine yanzu idan ka ɗau waken da yake da resistance ga misalin wata bacteria ko wata virus, event ɗaya ne. The same wake in yana da resistance, in yana tolerating fari misali, shi ma wani event ne. Auduga da take da tolerance ga wannan tsutsan da take cin auduga, event ɗaya ne. Auduga da take da double yield, shi ma event ɗaya ne. So crops ɗin da suke an yi approving ɗinsu, saboda ai muna da akwai hukumomi, akwai National Biotechnology, National Biotechnology Research Agency, su suke regulating wannan abu. Akwai a nan Najeriya kenan. A Najeriya akwai National Biosafety Agency, su kuma su suke sa ido tabbatar da cewa duk wani abu da za a yi generating, wani technology za a yi generating, an bi ka'ida.
So zan zo yi bayanin yadda To. wannan process ɗin yake daga Okay. baya. Amma magana shine shi wannan mai na bidiyo na farko da yake cewa ya zo ya shuka har sau 5 ya ce an bashi iri waye bashi iri irin me kuma me ya shuka. Saboda ni nan ban ga kwata-kwata ban ga alama amma taɓa yin wani serious noma a wurin ba. So ya ce kuma NGO ne suka bashi. Wannan NGO. Because ba a science a kimiyyance babu wani abu da zaka faɗe shi ko zaka yi declaring ɗinsa ba tare da ka kawo hujja ba. So ni yana cewa ma NGO sun bashi ko ya zo ya shuka ko kuma an kawo iri ba tare da ya faɗi sunan irin ba to na san kawai ne wani wata manufa ne. Sai ita kuma wancan ta Dakta, kafin mu je gare ta, afwan. Ka faɗi wasu tsirrai da aka sahale a shigo da su Najeriya. Ka ce da masara, da auduga, da wake. ta wake. Wannan fa citta, abin da ya sa na yi tambayan nan shi ne akwai wani bidiyo shi ma da Shi ma na gan shi. Masha Allah. To citta fa kuma me za ka ce gaba? Citta ai ita sai dai wani disease ne ya same ta amma babu wata genetically modified a hukumance sai dai ko irin masu smuggling da suke shigowa da shi misali da kawo wani abu kuma na tabbatar hukumominmu na plant quarantine service ana kiransu plant quarantine service su kansu national biosafety management agency din nasa in suka ga bidiyon za su bincike amma abin da yake nan shine a yanzu a Nigeria 3 genetically modified crops ne muke da su. Masara? Sampi, ga masunan su Sampi 20T. Sampi 20T. Cowpea. Cowpea. A samarin nan Zaria ake developing ɗinsa. ABU Zaria? Yes. Ba shigo da ita aka yi ba Ba wai shigo da su aka yi ba. A nan muke developing abin nan. Akwai Bulgur cotton, Bulgur 2 cotton. Shi ma daga NABDA ya fito. Sai Telomeres shi ma NABDA da samarin Zaria. Kuma the thing is, kasan ana maganar ana shigo da abin ne it's the technology za ka yi borrowing from someone saboda wato ilimin ne za ka yi borrowing ba wai physical plant sai ku zo ku sarrafa shi yadda zai dace da daidai ku da al'ummar ku exactly da kasar ku da yanayin ku exactly sannan ko bayan ka fitar da shi ma ai sai ka jan ƙara yin crossing ɗinsa into local variety yadda zai adaptin saboda abin da ya yi a Brazil kai tsaye ba lalle ya yi a nan. Tunda kasar mu daban, iskan mu daban. Exactly. Sannan kuma shi idan za ka yi generating genetically modified crop, ka san shekara nawa yake ɗauka akalla? Shekara 12 na research ake yi. Sai an yi akalla shekara 12 zuwa 13 daga lokacin da ka zauna a lab ka ce okay ko kuma aka ce an yi identifying wata matsala yanzu kamar wannan cutar wannan abin da ke damunta aka ce okay akwai solution din shine a ɗauko engineering resistance against wannan ko bacteria ko virus ne da yake damun cutar a sa to daga lokacin da aka yi wannan da aka zauna aka shiga lab aka gwada aka ɗebi cell aka sa har zuwa lokacin da za a ce ga citta ta fito kasuwa gwamnati ta ji aka yi akwai national variety release committee to zauna duk shekara sai an zauna duk wani sabon variety sai an yi vetting ɗinsa sai an je duk wani sabon iri duk wani sabon iri sai an je ko ina kowace kusurwa na ƙasar nan an gwada shi inda ake noma wannan an tabbatar cewa ba zai illa ga jama'a ba zai illa ga tsirrai ba zai illa ga environment wannan ya shafi da wanda muka yi a nan gida da wanda aka shigo mana da shi exactly so ni kullum mamaki nake debate ɗin da ake akan abin da ake kira GMO. To ni ma yanzu ka fara ɗan warware min saboda sai na ce to in duk waɗannan abubuwan suna nan me yasa kenan ake ta wannan ma da ba. So shekara 13 ake ɗauka saboda ko da kai a matsayin scientist a ce ka fito da wani sabon genetically modified crop to fa first generation sai kai second generation, third generation, fourth generation, an tabbatar cewa wannan ɗabi'ar ta dawwama har zuwa generation 4. To daga nan ne fa a generation na 4 za ka ɗauki wannan ɗabi'ar ita kuma sai ka pollinating ɗinta da kuma local variety. Wanda ke kira back crossing.
To, Dokta mu je ga ita korafin wannan mace ita kuma. Ita Me kuma za ka ta ce biyu- game da ita? ita kuma ta biyu kaga ni kawai na ganin ta na san wannan content creator ce. To idan na ganta da kaman speaker mic, Yau. wireless mic ma. To saboda me, saboda ta ce wai shuwaka ta Ta sa shuka a shuwakarsa. What's wrong with her shuwaka? Ta ce ga inda ta shuka doya. She just kawai cewa ta yi ga inda nake shuka doya. Me ya faru da doyar? A'a. Sannan ta kawo maganar kankana, ta nuna Ta kankana. nuna mara kankana ƙwallon. ta ce babu kwaya, babu Boston- kwaya. To wannan kankana hybrid ce. Bayanin da muka yi a bayan Bayanin da muka yi hybrid ce. So da mangwaro. da Wala kwallo mangwaro, ko eh. kwallon ɗan mitsitsi. dukkaninsu hybrid ne. Saboda har zuwa yau abu uku ne genetically modified crops Nigeria. Da wancan Da wake, da masara, da auduga. Dokta wai hybrid ɗin nan da kake faɗa shine kamar na kazan agir ɗin nan da muke ci a gida? Misali zaka iya ɗaukar, zaka iya kiran kazar agric hybrid. Ni in fact it's even worse ma for me. Ni ban ma son cin Kazar agir. kazar agric. Saboda me You know, dokta? saboda ita in addition to banda kasancewa cewa condition da ake growing ɗinsa ana samun antibiotic da yawa don su zama resistant, kasu ciwo. Wanda kuma in mutum ya ci yana iya zama a jikin shi. zai iya shiga, akwai residual, of course akwai safe Exactly. level, you know, ba wai ina cewa wai kada a ci Na gane. kazan agric bane, amma kowa ya san cewa kazar Hausa ai ta fi zaki. Tafi. Tambaya ta gaba dakta. Mm. Kuma wannan matar ta ɗan kawo shi shine mu nan al'umma ne masu al'ada da addini, Haka. wanda kuma ba abin da ya fi musu waɗannan abin guda biyu. Mm. A ɗabi'a ta musamman malam Bahaushe gani yake yi yanda Allah ya yi abu haka ya kamata a bar shi halitta misali. Mm. Kamar yanzu ana ta dambarwa akan zuwa asibiti da ake yi a ce an haifi ɗan CS ko? tun daga CS ma da ba a bari a haihu sai a yanka mahaifiya a cire ɗa, ko kuma ma a ce an sa ƙwayar halitta a cikin gwangwani ko kwalba an samu mutum daga ƙarshe, ko kuma a ce an je an samu yadda za a sami 'ya'yan biyu. Wasu da yawa dai na san ba su san ana wannan ba, amma dai ilimi ne kuma yana nan ana yi. So sai suke alakanta irin waɗannan abubuwan, saboda ɗaya daga cikin tambayar da muka samu shine wannan abin ya saba ma Allah, tunda cewa aka yi Allah ya halicci mangwaro kai kuma da ƙwallo, kai kuma yanzu ka je ka kawo ka cire mishi ƙwallo. Allah ya halicci kankana da ƙwallo, kai ka je ka cire mata ƙwallo. A matsayinka na ƙwararre kuma musulmi, me zaka ce ga wannan? Zan koma hirar da muka yi baya. Na'am. Duk wani farming activity temporary yake da nature. Ka gane me? Nature, abinda Allah ya halitta, ai kawai shine ka bar shi, ba sai ka je ka taba shi ba. Kamar ƙasar da nake nomewa, shi ma temporary kake da nature, tunda ai akwai organisms, akwai microorganisms da Allah ya halicce su a wurin yanda suke. Why don't you leave it? Tunda baka son kai temporary da nature. Saboda haka duk wani farming activity tempering ake da nature. In ka sha antibiotic you're tempering with nature, tunda ai akwai. amma dan za a ce ba ni da lafiya ne. To shi ma wannan exactly. Kuma this is in line with ilimi, is in line with addini, cewa a sami improvement. So idan ka sa taki, idan ka yi hybridizing, ka samu hybrid, idan ka zo kai irrigation, aka constructing dam, aka irrigation inda da ba ruwa, ko ba sai ka jira ka ce a bari Allah zai kawo ruwa daga sama misali. Dan adam Allah ya baka ilimi, fasaha da basira, ya baka kasa kai exploring dan ka samu solutions, ka gyara rayuwarka. So shi genetic engineering ɗaya ne daga cikin irin waɗannan abubuwa, fasahohi da hikimomi da Allah ya bamu. Ni a gurina da sa taki da genetic engineering matsayinsa ɗaya, a matsayin temporary da nature. Me yasa ka ce haka? Because dukkaninsu ƙoƙari ne na improving yield. Ƙoƙari ne na ga ana so a haɓaka abin da amfanin da za a girba. Kuma na son wato mutane su gane cewa shi fa genetically modified crop ba wai shine fa
solution ba shi ne ba wani silver bullet ne da wai zai ce in aka kashi shi kenan ai duk wasu matsalolinmu na noma manoma sun tafi ba a'a it's just one of the different solutions wani lokaci ba ka bukatansa but it's just that shi is fast nan da nan abinda da kakanninmu wannan selection da na gaya maka breeding abinda kakanninmu suke su dau wannan su dau wancan su dau wannan shekara da shekara 50 no da iyayen kakanni in ka je ƙauyuka they will tell you aga ce ai wannan irin tun kaka da kakanni zaka ga dan kwano ko dan roba an sa wannan an ajiye ana wannan suna preserving ana preserving to irin wannan process din na domestication da kuma generating a fitar da new variety da in za ka yi shekara 30 kafin ka samu wani yanzu genetic engineering Allah ya hore mana za ka yi cikin shekara 13 shi ma shekara 13 nan saboda waɗannan biosafety analysis wannan shi yasa ake ɗaukar lokacin kenan yasa ake ɗaukar lokaci kuma saboda hukuma tana wurin ta sa doka dole sai an bi wasu ka'idoji mataki wasu matakan ma ba sai an ɗauke su ba gaskiya from experience yanzu da muka gano wasu analysis din they are unnecessary kana nan gaba kenan za a rage nan gaba za a rage ai akwai abin da akwai economic models da ake amfani da shi graph da zai gaya maka okay wannan gene wannan is it appropriate for me as Kano State for example or as Nigeria to adopt wannan genetically modified crop din or not it will tell you so based on science analysis ake yi sosai ka duba benefits cost benefits analysis ka tabbatar okay wannan zai improving yield idan za ka iya doubling yield ba tare da ka amfani da GM crop ba kawai canja spacing ne tsakanin plant ko ƙara dose ɗin fertilizer ko kuma introducing wani irrigation scheme there is no need to adopt the GM crop so and again to come back to my conversation around cewa muna ta debate shekara da shekaru akan GM crops da CRISPR-Cas crops matsalan kuma shine wato idan kai baka yi ba wani zai zo ya mata bayan fage da kenan kake nufi doctor ina nufin China to idan mu anan kamar a samar Zaria in baka yi wannan technology wani zai iya zuwa ya dau genetic resources ɗinka ya je amfani da shi ya je engineering a cikin China ya import ya kawo maka shi amma akwai hukuma wacce za ta tantance mai but still ai kaga you will not get the full benefit kuma wasu za su iya shigowa da shi illegally so this is why wannan ne dalilin da yasa kwata-kwata bai kamata a shine away a guji technology ba a yi taken mu gina namu scientist mu nan yan scientist mu na nan kasa nemi ilo abinda Brazil suka yi kenan ai so duk wannan maganar ake controversy Brazil tana daga cikin manyan kasashen da suke growing GM crop shekara South Africa fiye da shekara 30 ake amfani da GM har yau su ba irin wannan lambarwa a can because sun put regulation in place sun riga sun wuce wannan stage China shekara da shekaru America shekara da shekaru daga Europe ne kuma ka san dalili shine Europe suna wake ne Europe suna rogo ne ba su Europe suna irin wannan shinkafar tamu ba sa su waken soybean da waye da sauransu saboda kasar su ba ta waɗannan abadan ba ne mu ne a tropical region mu ne food basket of the world daga gurinmu ne za a samu raw materials to kuma kamfanin da suke producing pesticides herbicides wanda idan kai amfani da technology in genetic engineering za ka iya samun plants da ba su buƙatar waɗannan chemicals ɗin ko kuma chemical ɗin zai amfani da chemical ɗin zai ragu wa ka kashewa kasuwa shi wancan wanda yake fitar da yake siyar da chemicals wannan chemical ɗin a ina yawancin waɗannan kamfanin suke producing a turai wannan shine tambayar da na so na maka dama me alakan
waɗannan genetically modified crops ɗin da maganin da ake sawa na feshi da ake a asibiti a gonannaki. Akwai waɗanda akwai genetically modified crops da ba su buƙatar in za ka yi applying misali 20 so 20 za ka yi applying pesticide so 20 waɗanda kawai maybe so 5 za ka kayi economizing cost na pesticide Na siyan wancan maganin na siyan feshi. wancan maganin. Akwai kuma waɗanda za ka zo they are resistant to wani particular maganin feshi. So in ka zo kai apply maganin feshi zai kashe duk wani tsirrai da ke gurin banda naka. Yes. Okay. So ana engineering crop ɗin ya zama resistant to glyphosate ake kiransa. So akwai wannan technology but generally pesticides, chemicals, sauransu da ake amfani da shi yana raguwa significantly Idan ana idan amfani aka da amfani da genetically modified to organisms. saboda haka ni kamfani na yana sayar da maganin feshi. Kai kamfaninka yana sayar da wannan genetically modified crops ɗin. Competition ne. Wato akwai gasa tsakanina da Ƙwarai da kai. gaske. So economic war ne ake yi. Kuma na gaya maka yawancinsu duka kamfanonika ne da suke turai. Saboda haka wanda suke turai za su it's not in their interest a ce mu yanzu muna da crops. So maganar da suke na cewa ana sa a ƙara da mu actually inverted logic ne. To me kenan? Saboda it's the other way around. Actually izza mutane campaign ɗin da ake pushe mutane a ce ku je ku yaƙi GMO shi ne ma zai yi kisan saboda if you don't apply better technology shi ne za a samu food scarcity mutane za su mutu. So and the reason is because dalili kuma shi ne suna da kamfanin da suke producing chemicals su they are food secure already. Bari gaya ma misali yanzu European Union a Europe sun fi kowa against GM technology amma a yanzu suna kan gaba a wajen consumption ɗin products in GM technology. Shi ne wancan inverted logic ɗin da kake Yawa shi ne nake inverted logic ɗin da nake magana ke. So Me kaga yasa suke haka? it's strategic. So that is wannan shi ne national interest ɗinsu. So maganar shi fa technology fa ba wanda zai faka maka ya ce maka gashi. Sai you have to develop your own. Sannan idan competitor ɗinka ya ga kana ƙoƙarin kai adopting technology wanda za ta fitar da shi daga market zai blocking ɗinka. So tunda muna da yara wanda za ka ba shi 10,000 ta je ta yi content. Yawa. Sa kamera ta ce ita scientist ce ta san me is not so wannan daga with that za ka iya saving musu millions wajen sales ɗinsu ko na chemicals. Dakta menene alaƙar lafiya misali wasu sun ce in tambaye ka me alaƙan ciwon daji kansa da kuma diabetes da tsirrai da iri na GMO? Babu wani alaƙa saboda akwai studies WHO World Health Organization US National Academies of Science Nigerian Academy of Science ma European Food Safety a Europe din fa European Food Safety Authority dukkaninsu sun yi approving cewa GM crops ba sa wani sa ciwo ba su sa kansa ba su sa babu wani evidence ba wani shaida da ke nuna cewa su suke causing ko cancer ko diabetes ko kidney ko wani infertility saboda kamar da na gaya infertility matsalar rashin haihuwa kafin a fitar da su sai an yi analysis na shekara da shekaru an tabbatar cewa babu wani abu RNA interference technology in the ma ni expert ne akai akwai abin da muke kira off target analysis to kai analyzing ga misali wanda na yi da lettuce ne salad yawa so lettuce muka engineering ɗinsu sai ya zama na shi lettuce ɗin yana fitar da insecticide nasa na kansa idan akwai wani ƙuda ake kiransa white fly wani farin ƙuda ne in ka fita gona a ƙasan leaves ƙasan ganye zaka gan shi ya kwanta fari ƙanana shi wannan white fly ɗin yana
transmitting, na farko yana tsotse ruwan jikin plant, su kaga zai rage musu zari, sannan kuma yana transmitting virus, vector ne na virus da diseases. So dole in akwai shi a gona sai an yi feshi an kori. To maimakon an yi feshi sai muka yi lettuce wanda shi da kansa zai rinka fitar da abin feshin daga cikinsa. Wannan fasaha ta ce. Masha Allah, dama na son tambaye ka cewa menene fasaha ta ka? So zai fitar da feshin daga jikin plant ɗin, so insect ɗin in ya zo zai kamar gumi haka misali. Yawa, kamar exactly gumin da take, saboda a cikinsa akwai siRNA molecules da in ya ci zai mutu. So with time kaga zai daina ma zuwa. Yawa, zai ma daina zuwa. So gona za ga maimakon ka samu attack na ƙwaro 5,000, na biyu ƙwaya 5 ne kawai za su iya zuwa, su kuma kaga ba za su iya making impact on su. Wannan technology din irin ta. Kuma wannan technology naka an bi duk wata ka'ida a gani cewa wannan gumin da lettuce din yake fitarwa. Exactly. Ko ba zai To cutar da da muka zo designing din shine nake son gaya maka, ni nayi da hannuna, mun yi designing, mun yi abin da ake kira off target analysis, cewa idan dabba ta ci za ta mutu, idan mutum ya ci zai affecting din su. So impact din kamar kai ne ka dau maganin sauro shelter ka je ka fesa. The same whatever impact that ka iya samu daga nan, it's somehow kamar haka. So babu wani ba evidence na cewa zai cause harm. Dakta, wani bayani da wasu kuma suke yi, wanda ni a tunanina kamar ka amsa, amma dai yana da kyau tunda mun musu alƙawari za mu tambaye ka. Cewa turai fa yanzu sun wuce maganan GMO ma, ana magana ne akan going back organic. Daidai cewa na ji suna muhawaran me organic ne, ai magana hake na natural. So mu amma Afirka anan yanzu an bar mu anan muna ta magana akan adopting ma na GMO din. Su sun riga sun wuce wannan wurin. A me zaka ce akan wannan? Abin da ke faruwa shine wannan fa strategy ne nasu, saboda ai su ne the big companies suke da interest. So idan suka ga cewa ka kawo wani stage da ka fara adopting technologies wanda ko da su suka developing din kana localizing din shi, amma kai zaka zo kai localizing din sa using your own indigenous knowledge, building your own capacity, using your own scientists to develop it. Idean da za a yaƙe ka. So for me it's the reverse. Abinda mutane suke cewa ana pushing, ana so a kawo mana, a'a, wato mu ne muke fara tasowa, saboda yanzu duk duniya kowa ya san cewa Africa nan ne ground inda kamar muke da key makullin food security na duniya. Saboda haka bari su pushe mana agenda cewa kada mu adopt waɗannan technologies din as a harming din kaza. So sun riga sun wuce. Sun riga sun wuce. Shi sa na gama ni kullum na ga debate din abin ma dariya yakan ban. Look, we need to be at a stage inda muna maganin CRISPR-Cas crops, kuma da scientists ɗinmu namu saboda akwai capability, akwai capable hands. Nigerian scientists duk inda muke muna da capable hands, kuma very important, muna da very strong regulatory bodies. Nigeria yanzu leader ce, muna da kujerar shugabanci a harkar global biotechnology kai magana, because muna da national biotechnology research development agency, muna da Nigeria's national biosafety management agency, suna sa ido suna regulating, ana building capacity da sauransu. So it's the reverse, kuma suna pushing wannan idea din organic agriculture, agroecology. Wato suna so manomanmu su karɓa kuma su ringa aiki da shi. To ai abin da ke faruwa su ina suke da kasan ma da har za a ce we have more than enough land. Kasan 60% na arable land a duniya yana Africa. Ƙasar noma. Su kuma yanzu wannan 60% sai aka ce masa ka daina expanding, kar ka zama commercial, kar ka applying certain chemicals to expand, kar ka applying new
kada ka sa wasu new technologies ka expand. Idan ka tashi ka tafi daga Wudil har kiri ka san wannan titin misali, in ka ware nan kawai misali, the kind of commercial agriculture da za ka iya developing a nan zai iya feeding gaba ɗaya Africa. Amma wani ya zo ya ce a kar ai, ko a ce a rage kiwo, right? Because shi ma agroecology din is part of it, organic agriculture. A rage kiwo wai saboda shanu suna emitting methane, suna contributing to global warming. Haka ake ta cewa. Yawa. But mu a nan gurin mu shanu ai ba wai, it's not just for meat. Shanu kima ne, ai ba Fulatani, shanu abin transportation, kaje Jigawa da shi suke transportation all around. So kuma all gaba ɗaya how many methane ne ke producing. So the little technology that I'm benefiting from, kuma Ana so still ana ziga some just few people and civil societies and ba su ɗan grants ɗinsu su zo su kawo karya da gaskiya, yanzu kamar wannan mai shukan shuwakan. Very funny, this other guy kawai kire-kire kai concocting story misinformation saboda yanzu ne ake debate din GMO, saboda haka bari yi nima ɗan recording kan GMO is the topic, I can go viral ne magana da shi. That's just it. But the real science to come back, the real science is clear. An yi study for ilimin a bayyane yake. A bayyane yake. Akwai studies da aka yi over 30 years, ko just I think cikin wannan watan an yi share it a Facebook. Okay. I publishing the longest research, the longest study that aka yi to kind of assess the impact of genetically modified crops. Wato wani bincike aka ɗau lokaci ana yi domin a san muhimmanci ko kuma aka san haka. A san ko yana da wani illa babu ko a health na mutum, ko a health na dabbobi, ko na tsirrai, ko a health na akan environment mahalli. So da mu yi sharing, dama za mu sa abin ɗinka a screen a Facebook ɗinka saboda duk mai son abin zai iya zuwa shafinka sai ya duba ya gani. Dakta, ka yi magana akan al'ummu su karɓi wannan ilimi da zamani da ya zo, kar mu tsaya muna ta dambarwa a kai. Amma ni ina ganin kamar akwai wata matsala guda ɗaya. Wanda watakila za ka iya ce min ai dalilin ma da yasa yake ne ya kamata, amma bari dai in ji daga bakinka. Dakta, muna ta gine-gine. Ƙasan noman tamu muna ta gini, muna ta gine ta. Muna ta hayayyafa dakta, muna ƙara yawa. Abu biyu kenan. Na uku, manomanmu daga karkara suna ta barin karkara suna dawowa birane domin samun ingantaccen rayuwar da ya fi na karkara. To, dakta, noman ma ƙasa yake yi kenan ai. Da ka yi maganan kake cewa muna da ƙasar noma. Idan na ji ana ta maganan muna da ƙasar noman nan sai in tuna waɗannan abubuwa guda uku. Muna yawa, muna gina wannan ƙasar noman, muna gine ta. Sannan muna ficewa, muna barin noman, muna dawowa birane domin yin aikin wani aiki ne da daban wanda ba noma ba. Me za ka ce, me ya kamata manomanmu su yi? Wani shawara za ka ba manomanmu akan abin da ya shafi harkar GMO? Na farko muna da hukuma da suke da alhakin introducing ɗin GM crops, regulating ɗinsa, wayar da kan mutane, al'umma da sauransu. So kamar yadda duk sauran fasahohi ko taki, irrigation, ruwa kenan, mechanization. Dakta, tambaya ta ƙarshe, ganin cewa gambar wannan da yake ta yaduwa ana amfani da kafafen sada zumunta, kafafen yada labarai, amma ni dai a matsayina na Misbahu a Fitila Podcast ban ga manya-manyan gidajen jaridun yadda suke fitowa domin su ga sun ilmantar da al'umma ba. Wanda kira za ka yi ga kafafen sada zumunta, kafafen yada labarai? Well, na farko actually suna yi gaskiya, dan an daɗe, don bana manta ni na sha zuwa BBC Hausa yi magana akan GM crops, na yi magana da su irin su VOA, Voice of America. Tabbas bincike na wannan hirar na ga abin nan ɗinka. Ya shekara da shekaru. Sannan akwai abin da ake kira OFAB, Open Forum for Agricultural Biotechnology. Suna nan Abuja.
duk Afirka kowa ya san su da engagement, media engagement, da kuma sanin yadda za ka yi enlightening mutane. Akwai wata abokiyar aiki mu Dr. Rose Gidado ce, ita ce country director na OFAP ɗin, kuma suna aiki sosai wajen wayar da kan mutane zuwa a yi magana keke da keke ne matsalar gashi ga abin da ya kunsa ga science ɗin da sauransu. Sannan kuma ina son ce Najeriya tana da doka akan GMOs da take regulating duk wani abu da ya shafi GM crops da sauransu, shine NBMA Act 2015. Suna da alhakin su hukunta duk wani wanda ya shigo da ba ma GM crop, duk wani abu da ya shafi zai iya tampering da biodiversity din, za su hukunta shi. Har sojoji ne da su da sauransu. Kuma yanzu ma na ga an kirkiro da su forest guards, su ma duk da suna da alaka da wannan. So amma akwai buƙatar a wayar da mutane, a boosting confidence ɗinsu, so su fahimta cewa akwai risk assessment da ake yi shekara da shekaru. Akwai post-market monitoring da ake yi, shiga kasuwa a ga me impact ɗin wannan in aka shigar da GM crop, ya impact ɗinsa akan economy na mutane. Ana yin wannan? Ana yi. Akwai seed certification, sai lasisi, sai an ba da lasisin wannan, sai gwamnati ta ba da lasisin irin su kannan ya fita. Akwai insect resistance management da ake yi, a tabbatar cewa wannan GM crop da aka fitar baya halaka wasu insect da bai kamata ke shafe su ba. Misali farmer da consumer engagement, sai labeling, in aka fitar da abu cewa wannan daga GM crop aka fitar da shi, a sa masa wannan T triangle ɗin. Ana labeling, so that kai a matsayinka na consumer. Me alamun ka ce? T ce, kalmar T ce, sai a sa ta cikin triangle. Yana nufin transgenic. Yawa. So duk consumer awareness ne, so that you know what you're buying. So duk abin da zan siya, wato idan na ga wannan, dan ana ma sanar da ni ne, saboda ba a ɓoye yake ba. Ba a ɓoye yake ba, because it's very clear, it's transparent. Waɗannan za mu zo kuma, I'm sure a Nigeria za ka gani, get to us, za mu kai station nan za a yi wannan labeling. So abu ne wanda shekara da shekaru, kamar yadda na faɗa, South Africa suna yi. Duk wanda ya ji South Africa misali, kusan dukkanin mamu, in ka je McDonald's da sauransu, ko da man da ake amfani da shi, ko wani magani, insulin, IGMO ne. Insulin da ake ba masu diabetes, ai daga bacteria aka yin sa. Ikon Allah. Shi ma DNA ne aka cira daga jikin mutum, aka sa a cikin bacteria, aka sa ta cikin kwalba, take producing insulin, ake ɗebewa a zuba a kwalba, a kawo a sa cikin kwalba, a ba masu diabetes su rinka injecting kansu. GM. Wannan ya tuna mun ko ta tambaya da aka min a WhatsApp, wani ya turo ya ce irin daga cin abin da yasa ake gudun GMO shine irin ƙwayoyin halittar da ake amfani da su, wai wasu sun kunshi abubuwan da haramun ne a musulunci. Misali kamar a ce alade, misali an ɗauki ƙwayar halittar alade an yi wani abu da shi. Shin haka ne? Me zaka ce akan wannan? Shi wannan na san daga inda wannan magana ta fito. Shi insulin din da farko inda aka fara testin ɗinsa daga cikin alade, saboda jikin fasalin halittar alade tana kama sosai da ta fasalin DNA mutum. Amma yanzu an wuce ma, yanzu insulin din akwai wanda ma zaka yin sa daga plant. Wato ilimin ya kai a gane cewa ba dole sai a jikin alade ba. Sai a jikin alade ko a jikin ma wani animal. Akwai colleagues ina da nake aiki da su a Brazil, suka yi lettuce din da na baka labari, to su kuma lettuce din da yi shi kuma yana producing folic acid ne. Folic acid wanda masu mata wanda ake cewa kullum ta rinka sha guda ɗaya tana da ciki. To maimakon ta sha folic acid ɗin kwaya, kawai carrot lettuce za ta ci, a nan za ta samu folic acid. Akwai colleagues ina da suka yi producing vest, bulletproof ce, ita kuma fasalin halittar gizo ne yake kiransa? Yanar gizo. To wannan yanar gizo, ai siririn yanar gizo da kake ganin sa, karfinsa ya fi metal, ya fi iron ai. Inda za ka samu metal iron
still kai da irin wannan kaurin mai kaurin to na yanar gizo ya fi shi karfi. So abinda suka yi sai suka sa halittar da take masanin da yake producing yanar gizo-gizo sai suka sa cikin soybean waken soya. So shi waken soya sai yake producing abin sai su harvesting sai a je a yi vest bulletproof vest shi aka yi harbi bullet ba zai shige. So irin waɗannan technologies din so shi sa nake gaya maka maganar ma ba wai ta maganar kawai abinci bane akwai even more useful products da zamu yi kuma ba za ka iya ba idan ba tare da ka duba cikin indigenous knowledge ɗin ka kaga saboda kai ne ka san matsalolin da kake da su da lokaci maganganun they are quite plenty but maybe zan iya conclude so I have na da kamar points guda biyu na farko na san ce wato su GMO GM crops duk inda na ce GMO ba ina nufin GMO as scientific GMO ba amma dai kamar yadda ake maganar su ba magic bullet ba ne ba abu ne wanda za a ce shine kadai zai mafita ba akwai wasu abubuwan sai an hada da wasu abu sannan GM crops da aka yi approving a Nigeria an san su cowpea ne cotton sai maize su uku kuma duk waɗannan daga nan Nigeria aka yi su scientists mu su ne kan gaba wajen yin su suka fitar da su ta kira an samu support daga waje tun da shi science ba ruwansa da boda ko ina ilimi ko ina za ka iya samu safety ɗinsu sahihancinsu da tabbatar da cewa ba su da matsala ba su da illa sai an tabbatar da shi tukuna kafin a fitar da shi sai an ɗau shekara da shekaru ana a testing akan ɗan adam akan soil akan sauransu policies ɗin Europe turawa na akan GM crop ba wai policy ne da suka ta'allaka da science ba a policy ne da suka ta'allaka da siyasa tattalin arziki da siyasa tattalin arzikin su ne da siyasar su strategy din su shine saboda wallahi ina gaya maka idan muka balle to kace zamu musu irin waɗannan technology yasa then kuma biosafety law din mu is solid duk Africa a gurin mu ma ake zuwa Najeriya kenan Najeriya gurin mu ma ake zuwa a koya ya ake regulating yadda ake generating genetically modified crops saboda mun zama leaders so wannan shine ya kamata a ce da gwamnati da al'umma da malamai an haɗu an yi maybe ko a yi wani meeting a ga yadda ina za a kai wannan kuma nan gaba so that nan gaba ba wai za mu rinka maganar ko irin gyaɗa wannan ba a wani solution ne za mu fitar da shi kamar yadda waɗancan suka yi vest ɗin nan kamar yadda aka yi folic acid wataƙila muna da wani matsala wani ciwo nan da mun kaɗai ne muka san shi kamar wancan naka fasaha mai koran ƙudan nan mai koran ƙuda da so maybe muna da akwai irinsa da za mu iya fitarwa daga nan sai ka zauna a lab ɗinka ka yi da kanka za ka samu product ɗin bature ba zai taɓa baka ba shi zai ziga ka ne ma ka yi zuwa za ka iya akwai possibility za ka kamo shi ko kuma za ka ɓace masa wata kasuwarsa shi ya ringa producing yana kawo maka kana siya su shi ne Dakta mun gode kwarai da ka bamu lokacinka kuma wannan dama ce wacce ba ko ina aka iya samun ta ba ba karamin nasara muka yi ba da muka same ka zo ka bamu wannan ilimi muna godiya kwarai da gaske kuma muna fata ubangiji Allah ya mai da kai gidanka lafiya muna fata nan gaba idan fitila podcast ta kara baka gorin gayyata insha Allah za ka kara amsa zan insha Allah mun gode kwarai Allah ya saka alkhairi Allah ya mai da kai gida